Your Excellency, a 'yan watannin nan jininka yana yawan hawa, ko za ka iya gaya mana dalili? Ga can ana ta faɗa a arewa maso gabas, nan kuma 'yan ta'adda suna sace man suna fasa bututu. Ba ka ganin gazawa ce daga ɓangaren sojoji? A duka shugabannin sojojin a cire su aka sa waɗansu, aka yi waɗansu ritaya. Your Excellency, wani abu ne kake ganin in aka magance su za a samu ci gaba a Najeriya? Cin hanci da rashawa sun ma Najeriya tarnaƙi da dabaibayi. Wane abubuwa ne kake gani idan aka samar da su za a samu ci gaba a wannan hali da ƙasar mu take ciki? Na farko a kawo zama lafiya, da in ba zama lafiya abin ba zai yiwu ba. Na biyu a samu aikin yi, shine muka koma ga noma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ka yi magana ga tallafi na 5,000 ga 'yan Najeriya. Kenan kowa za a ba wannan 5,000 ɗin? Ba za ta yi ba a ba kowa. Shi ina da hankali kuwa. Rai ya ɓace ba zai yi ba.